Sunnonin jima'i 8 da duk wani musulmi masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamata a ce ya sani, ya tuna da su, ya kuma kiyaye yin su. Saboda jima'i babbar ibada ne a musulunci, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ma babbar ibada ne da kuma alamun tsantsar sansa a zuciyar mai yin sa. Domin Ibn Qayyim Allah ya kara masa yadda ya taba cewa hakikanin san Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yin koyi da shi a cikin dukkanin lamura na rayuwar mutum. Kwarai dukkan lamura, domin babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulunci ya bari ba tare da ya nuna mana koyar da mu yadda ya kamata mu yi su ba. Abin da ya rage mana kadai shine neman ilimin sanin su da yin amfani da su. Dalilin da yasa kenan ma mu kawo wannan bidiyon don tunatarwa akan kadan daga cikin muhimman abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulunci din sa koyar akan jima'i. Kuma mun san kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne tunda har kake kallon bidiyon yanzu haka. Kuma kallon bidiyon har karshe da yi masa like alama ce za ta kara tabbatar da haka. Saboda haka me zai hana ka yi? Saboda haka mu ba ran fara kawo jerin sunnoni a takaice kafin fara kawo hadisan. Wanda sunna ta ita ce kiyaye tsaftar jiki da ta daura, yin wanka da goge baki kafin fara jima'i, da aske gashin al'aura akalla kasa da duk kwana 40. Na biyu, yin jima'i a halin da jiki yake a daidai da kuma nutsuwa, a yanayin da yake na matsakaicin zafi ko sanyi, a kuma halin da ciki ba a yunwace yake ba kuma a cikin tsananin koshi yake ba. Na uku, farawa da wasannin tayar da sha'awa masu zurfi. Na hudu, yin addu'a kafin fara ainihin saduwa da iyalin. Na biyar, jin tsoron Allah a yayin mu'amala da iyalin ta hanyar kiyaye abubuwan da suke haramun. Na shida, samun gamsuwar ta hanyar halaliya da kuma tabbatar da samun gamsuwar iyalin taka. Na bakwai, yin alwala ko wankan tsarki kafin komawa zagaye na biyu idan da bukata. Na takwas, kawar da najisa bayan gama jima'i da gaggauta yin wankan tsarki ko alwala. Na tara, rufe sirrin abin da ya faru tsakanin ma'aurata na jima'i. Sannan na goma, yana da kyau kar a tilasta yin jima'i ga wanda yake a halin bacin rai, rashin lafiya, yunwa, gajiya ko bayan shan wani nau'in magani. Sannan ba shi da kyau yin jima'i a tsaye ko yayin fuskantar alƙibla, ma'ana makaruhi ne. Kaɗan daga sunnonin a takaice kenan. Yanzu kuma bara mu soma da hadisan, farawa da waɗanda suka yi magana akan muhimmancin jima'i da kasancewarsa ibada. Amma ku sani dukkan hadisan da zamu kawo su ne a ma'ana, domin ya halatta mutum ya kawo hadisi a ma'ana. Idan kana buƙatar ƙarin bayani ka duba description din bidiyon. Hadisin da zamu fara kawowa shine hadisin da aka rawaito wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambayar ɗaya daga cikin sahabbansa a wata ranar Juma'a da shin kana azumi a yau? Sai sahabban ya amsa da a'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara tambayar shin kai sadakar wani abu a yau? Sai sahabban ya amsa da a'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ka kusanci matarka, domin wannan babbar sadaka ce a wajenta daga gare ka. Hadisi daga sunan Abu Dawuda mai lamba ta 2161. Hadisi na biyu kuma da ke nuni da muhimmancin jima'i da zamu kawo shine hadisin da wasu mata uku suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya ta korafin mijinta baya cin nama, ɗaya ta korafin mijinta baya amfani da turare, ɗaya kuma ta korafin mijinta baya kusantar ta. Da jin haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin rashin jin daɗi tafi zuwa ga jama'a a cikin masallaci, ya ce abin da ya faru da wasu daga mutane na da ba sa cin nama, ba sa amfani da turare ko ba sa kusantar matansu, yayin da ni kuma ina cin nama, ina amfani da turare, ina kuma jewa iyalina. Wannan shine sunnata, ba duk mutumin da ya juya wa sunnata baya daga cikin mu. Hadisi daga Sahih Muslim. Kaɗan daga cikin hadisan da suka yi magana akan muhimmancin jima'i kenan. Yanzu kuma zamu duba hadisan da suka yi magana akan al'ada da koyar da jima'i. Da farko dai babu wasu tabbatattun ka'idoji na jima'i. Doka ɗaya ce ta duk abin da yake da gamsarwa ga ma'aurata daidai ne su yi shi. Duk kuma abin da yake da rashin dacewa da gamsarwa ga ma'aurata to bai dace su na yin su ba. Amma inda dokar nan kaɗai ta yi aiki shine inda shari'a bata haramta ba ko abubuwan da shari'a da sunna ba su haramta din ba. Misalin abubuwan da shari'a ta haramta din sun hada da jima'i ta dubura, jima'i yayin jinin haila ko jinin haihuwa da sauransu. Abubuwan kuma da sunna da shari'a ta koyar da karfafa gwiwari yayin jima'i ya hada da yin wasannin motsa sha'awa kafin saduwa. Domin da akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kar ku je wa matanku da jima'i kamar kaji, yafi kamata ku fara da yi musu wasannin motsa sha'awa sannan saduwar. Hadisi daga Sahih Bukhari mai lamba ta 1411. Abu na biyu kuma da sunna ta koyar kafin jima'i shine yin addu'a. Domin da akwai wani hadisi da Ibn Abbas ya rawaito wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk yayin da ɗayan ku zai je wa matarsa to ya ce bismillah Allahumma jannibi shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana, ma'ana da sunan Allah, ya Allah ka tsare mu daga shaitan ka kuma tsare abin da zaka azurta mu daga shaitan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah ya albarkaci wannan jima'in da ciki to yaron da za a yi fashe dan ba zai samu damar cutar da shi ba. Hadisi daga Sahih Bukhari. Sannan an rawaito cewa wanda bai yi wannan addu'ar ba kafin fara jima'i to shaitan yana kewaye da al'aurarsa wajen saduwa da iyalin nasa. Allah ya kiyaye mu, amin. Abu na uku kuma da sunna ta ƙara nuna wajen jima'i shine tsafta da yin abin jin hankali. An tambayi na Aisha radiyallahu anha shin me Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi farko bayan ya shigo gida, inda ta ce aswaki. Sannan ta ce abu hudu na daga cikin halin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama: kunya, amfani da turare, yin aswaki da kuma aure. Hadisi daga Sahih Tirmidhi lamba ta 1080. Abu na hudu kuma da sunna ta koyar shine nuna kulawa da tsantsar soyayya ga mata. An rawaito na Aisha radiyallahu anha ta faɗi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tsotsa harshen ta yayin sumbata, da kuma yadda yake shan abin sha ko abinci ta saitin inda ta sa bakinta a abin sha ko abincin, da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗakar da maza da su kiyaye wajen gamsar da matansu da ba su jin
daɗi ko da ku ba a halin yin jima'i ba. Abu na biyar kuma da sunna ta ƙara nunawa shine wasa da iyali. An rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yace duk wani wasa da musulmi yayi asara ne, in dai ba wasan kwari da baka ba, wasan sukuwar doki ko wasan da mutum yayi da matarsa. Su wa'annan na daga cikin ayyuka masu daraja. Hadisi daga Sunan Ibn Majah mai lamba ta 2811. Yanzu kalli wannan bidiyon kuma dan sanin lokuta 8 din da jima'i yake da hadari da illa a gare ka dan kiyayewa. Domin kaɗan daga hadisan da muka samu damar kawowa kenan yanzu. Amma za mu kawo na biyun bidiyon nan insha Allah. Saboda akwai abubuwa da yawa da suke buƙatar ƙarin bayani da hadisai da yawa da suke buƙatar bita. Fatan Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi. Amin. Ka kalli wannan bidiyon din yanzu. Idan kuma ka riga ka kalle shi to ka duba wa'annan bidiyoyin. Akwai wa'anda ba kalla ba a cikin su na san. Fatan alkhairi. Bisalam.